dalilin da yasa ka shekara 40 baka yi kuɗi ba kana wahala, to wannan dalilin shi zai sa ka ƙara wata shekara 40 ɗin kana wahala baka yi kuɗi ba. Ka zo a banza za ka ƙare a wofi. Allah ma dai ya sa ka yi sallah, kar ka zo ka rasa nan ka rasa can, ka yi bi babu. Wanda ya fi kowa rashin sa'a a rayuwa shine wanda bai kama hanyar taurarinsa ba, bai kama hanyar ɗabi'ar taurarinsa ba. Zai ta wahala duk abin da zai ba zai burge kowa ba, kuma sannan ba zai ga nasara yadda yake so ba, zai ta wahala. Wanda ku yafi kowa sa'a a rayuwa shine wanda ya kama hanyar ɗabi'ar taurarinsa, saboda duk abin da ya tunkara sai ya ga nasara, kuma sai ya burge kowa. Duk inda ya tunkara sai ya ga nasara. Shine za ka ga mutum yana rawa sai ya faɗi cikin kuskure, sai a ce ai wannan salo ya canza, saboda ƙwarewa, saboda mutane ba su taɓa ganin kuskurenka ba, to sai fa ka kama hanyar ta dace. Saboda haka idan kana buƙatar nasara a rayuwa, to ka san taurarinka, ranar sa'arka, ina ka fito, ina zaka je, ina zaka dosa, ka san wace irin sana'a ce dace da kai. Tabbas zan iya taimaka maka da zarar na san sunanka da sunan mahaifiyarka. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.